ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Al-Imam Al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, yau 4 ga watan Dhulqa'da, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yazo daidai da 18 ga watan 7 shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Al-Wabil As-Sayyib wa Rafi' Al-Kalim At-Tayyib, wallafar babban malamin nan Al-Imam Al-Allama Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim Al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na nawa? 90. Wannan shine darasin mu na 90. Idan inda muke cikin bayani akan Azkarul Istiftah, zikirin da mai sallah yake yi na bude sallar sa bayan yayi kabbara harama kafin ya fara karatun Fatiha, kamar da muka ce sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama mutun ya bude sallar sa da zikiri wanda aka rawaito daban-daban daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan ita ce maganar maganar mafiya yawan malamai ta ce maganar mafiya yawan malamai shi malamai magabata sabanin Al-Imam Malik, wanda yake ganin karhancin haka. Hadisai da dama sun tabbata wanda suke nuna sunniyar shi wannan zikiri. Karatun da ya gabata mun karanta hadisin Abu Huraira, wanda shine asahhu ma ruwiya fi hadha al-bab, hadisin Abu Huraira wanda yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Allahumma ba'id bayni wa bayna khataayaya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal-maghribi hazwa qarshi. Sada mun karanta hadisin Jubair ibn Mut'im, wanda yaga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana salla ce Allahu akbar kabira walhamdulillah kathira wa subhanallahi bukratan wa asila har sau uku, sannan ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min nafkhihi wa nafthihi wa hamzihi. Sana hadisin Aisha da Abu Sa'id al-Khudri cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana idha istaftaha as-salata qala subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabarak ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Wanda wannan hadisin an rawaito shi mawqufan ala Umar fi sahih Muslim, cikin abinda aka ji daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Hadisin mu na yau shine hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, yace kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha qama ila as-salati qala wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana min al-mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف سيئها إلا أنت، لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك، أنا بك وإليك تباركت وتعليت، أستغفرك وأتوب إليك. ورشيني أبندا سيدنا علي رضي الله تعالى عنه يكي تشيوا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza qama ila salati idan ya tashi zuwa ga sallah qala yakan ce wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan na fuskantar da fuskata ga wannan da ya kage halittar samai da kasa hanifan ina mai karkata zuwa ga gaskiya wama ana min al-mushrikin kuma ni bana daga cikin masu shirka inna salati lalle sallata wa nusuki da ibadata wa mahyaya wa mamati da rayuwata da mutuwata lillahi rabbil alamin na Allah ne ubangijin halittu la sharika la ba shi da abokin tarayya wa bidhalika umirtu da haka aka umarce ni wa ana minal muslimin kuma ni ina daga cikin musulmi Allahumma antal malik la ilaha illa ant ya Allah kai ne sarkin da babu abun bauta da gaskiya sai kai anta rabbi wa ana abduk kai ne ubangiji na ni kuma bawanka ne zalamtu nafsi na zalunci kaina wa ataraftu bi dhanbi na yadda da laifina faghfir li dhunubi jami'an don haka ka gafarta min zanubaina baki daya innahu la yaghfiru dhunuba illa ant domin yadda al'amarin yake babu mai gafarta zanubai sai kai wahdini li ahsani al-akhlaq ka shiryar da ni ka nuna min mafi kyawun dabi'u la yahdi li ahsaniha illa ant babu mai nuna wa wani ko mai shiryar da wani ga mafi kyawun dabi'u sai kai wasrif anni sayyi'aha ka kawar min da munanan dabi'u la yasrifu sayyi'aha illa ant babu mai kawar da wani daga kan munanan dabi'u sai kai tabarakta wa ta'alait albarakatunka sun yawaita kuma ka daukaka astaghfiruka wa atubu ilaik ina neman gafararka kuma ina tuba zuwa gare ka wannan hadisi kamar yadda yake Imam Muslim ya rawaito shi haka ne Imam Ahmad a guri daban-daban a cikin Al-Musnad ya rawaito wannan hadisi haka ne Imam An-Nasa'i ya rawaito wannan hadisi Abu Awana Tirmidhi da malamai da dama daga cikin malaman hadisi sun fitar da wannan hadisi hadisin Ali ibn Abi Talib ne wanda Ubaydullah ibn Abi Rafi' wan sakataran sa maulan annabi ne sallallahu alaihi wasallam shi ya ji wannan daga wajen sayyidina Ali yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ga sallah a wasu ruwayoyi kamar at-Tirmidhi da cewa idza qama ila as-salati al-maktuba idan ya tashi zuwa ga sallah ta farilla haka nan ya zo a cikin sayyid ibn Khuzaima cewa idan ya tsaya ga sallar farilla haka nan al-Imam Shafi'i shi ma ya rawaito shi a cikin kitabul umm idza qama ila as-salati al-mafruḍa ya tashi zuwa ga sallah al-maktuba ta farilla ibn Hajar a cikin bulughul maram da ya kawo wannan ruwayar ta Muslim sai ya ce amma Muslim qayyadaha billayl ya qayyade wato ya takaita wannan addu'a ga sallar dare ya ce a cikin sa ya Muslim har ma ya kara da cewa ya fadi jawful layl haka nan Shaukani cikin Nailul Awtar shi ma ya bi shi amma babu wannan wahabi ne babu shi a cikin sa ya Muslim cikin sa ya Muslim bai kawo wani qaidi cewa wannan a sallar dare bane hadisin Abdullahi dan Abbas da zamu karanta a gaba shine wanda yazo da maganar sallah tsakar dare fi jawfil layl hadisin Abdullahi dan Abbas da zai biyo bayan wannan to shi ma Imam Muslim ya kawo su a tare tana yiwa kamar da Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala yake fada idan sa ya fada kan riwayar Ibn Abbas ne sai zai cewa wannan riwaya ta Ali ce shi yasa sai ya ce a cikin sa ya Muslim akwai kaidun wannan to ba duk da haka wasu daga cikin malamai suna ganin wannan ya takaita a sallar tadawi saboda ya zo a cikin wasu ruwayoyi cewa a sallar tadawi daga akwai ruwaya guda daya wadda ta yi bayanin sallar tadawi kamar Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad shi kansa ya kayyade wannan da sallar tadawi a sallar dare yake cewa abinda aka sani al-mahfuzu anna al-istiftah inna ma kana inna hadha al-istiftah inna ma kana yaquluhu fi al-layl
ce abinda dai aka sani annabi yana fadar wannan ne da daddare amma sabanin abinda ya abinna imam shafi'i yana fifita wannan wajjahtu wajhi yana fifita ta akan sauran addu'o'i na istiftah imam shafi'i yana ganin wannan ce tafi kowace an-nawawi yana cewa wannan ya kamata katta kasance a cikin sallar faril a cikin katta kasance ga liman domin liman ba a san shi ya tsawaita wasu abubuwan da suka shafi sallah saboda lura da la'akari da waɗanda suke bin sa sallah yace wannan kamata ya kasance ga wani liman ba ga liman ba don sai ka ce liman ya shiga sallah an yi kabbara harama kuma aje yayi shiru na tsawon da zai karance wannan babu shakka zai ja hankalin mutane sosai musamman in karatun sallar da ake bayyana karatu ce to sai a ci koma ya manta karshe ayi ta subhanallah subhanallah wanda shi kuma a gurin sa yana karanto du'a ul istiftah ne to shi yasa imam an-nawawi a cikin al-majmu' yake cewa wannan kai ya kasance ga limami yana iya kasancewa ga mutum daya ko ga mamu amma ga liman dan shi ana buƙatar ya takaita a cikin sallah ba ya tsawaita ba wallahi hal ana iya fadar wannan kamar yanda ake iya fadar sauran addu'o'i azkar da suka zo zamu ga cewa wannan addu'a ko wannan zikiri ya kunshi yabo ga Allah subhanahu wataala da sallama masa cikin sha'anin tauhidi da kaskantar da kai gaba gare shi da neman afuwarsa da gafararsa bawa ya ce wajjahtu wajhi ina fuskantar da fuskata wato wajjahtu wajhi ina fuskantar da fuskata ana nufin alwajhu ana nufin azzat ana nufin kacokan dina na miƙa kaina gaba daya lillazi fatara samawati wal ard yani wajjahtu zati kullahu lillazi fatara samawati wal ard na fuskantar da kaina gaba daya inma zukira alwajhu li'annahu ashrafu ma fi aljasad an ambaci fuska saboda ita ce saboda komai tafi komai tsada a jikin mutum ko kodan ko dukan mutum ake fuska yake kokarin karewa ba wani guri a jikin sa ba saboda dan ne sannan kuma suka ce alwajh anan saboda matafi duk inda ya sa gaban sa inda ya fuskanta da fuskar sa to yana nuna cewa nan ya nufa da zarar aka ga ya sa gaban sa ya fuskanci guri to wannan yana nuna cewa aqada azmuhu ala almashi fi hadha as-sabil ya riga ya yanke shawara cewa nan zai bi to bi ibada yayin da ya fuskanci ubangiji subhanahu wataala da fuskar sa ya nuna kenan ba zai yi waiwaye zuwa ga kowa ba Allah subhanahu wataala kadai ya nufa saboda haka kalmar wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal ard take nuna tsantsanta bauta da ikhlasi ga ubangiji subhanahu wataala inda bawa ya ce ya fuskantar da fuskar sa zuwa ga Allah yana nufin cewa bautar sa gaba daya ya tsantsanta ta ga Allah subhanahu wataala ba zai hada kowa da shi cikin wannan bauta ba ko ba zai yi ba wannan bautar ba saboda wani ko dan ya dadada masa ko dan ya munana masa saboda haka shi wannan zai yi zamu ga annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya jawo hankalin mutanen sa masu bautar taurari da rana da wata ya nuna musu cewa da rana da wata da taurari ba abin bauta bane karshe cewa inni wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan wama ana min al-mushrikin yace ni na fuskantar da fuskata ma'ana yana nufin yanzu tunda yace bari'un mimma tushrikun ni ba abinda kuke bautawa to bari ya nuna musu cewa to waye yake bautawa ya nuna musu cewa Allah kadai shi kadai yake bautawa ko ba zai taba hada bautar sa da kowa ba sai ce wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifan na fuskantar da fuskata ga wanda ya kage halittar samai da kasa fatara as-samawati ya kage halitta kalmar fatara asalin ta al-fatru shine ash-shaq tsaga abu ash-shaq al-fatqu tsaga abu kamar wanda in zai kera abu kamar wanda zai yi amfani da fata ya dinka jaka ko ya dinka takalmi ko wani abu to zai yayyaga ta zai yayyaga fatar
da ya yanka ta domin yayi abin da yake bukata. Saboda haka kamar aikin mai aiki yakan yana da alaka da tsatsa da abubuwa. To daga nan aka samo kalmar fatara, ma'anan ana nufin mutun ya halicci abu ba tare da ya gani a gurin wani ba. Al-khalqu min ghairi mithalin sabiq. Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halicci sammai, ya halicci kasa ba tare da ya kwaikwaya gurin wani ba, ba tare da ya gani ya kwaikwaya ba. Waɗanda za su yi to za su kwaikwaya ne na wani abu, wata halitta. Ko da mutum a ce shi ya fara kirkiro abu a cikin rayuwa, to za ka samu wani abu ya kalla, wani abin ya yi masa jagorance, ga to tun da abu kaza yana faruwa, me zai hana abu kaza ya faru? Yanzu za ka koma duk kere-kere da aka yi na jirgin sama na menene, za ka ga cewa waɗanda suka yi tunanin abin sun kalli wani abu ne da yake faruwa, sai suka ce a to tun da kaza zai ba mu kaza, me ya hana ba za mu gwada yin kaza ba, ai sai mu samu kaza. Kaga za ka gane kwaikwayo ya yi na wani abu, ba wai haka kawai abin ya zo masa ba tare da abin nan ba. In tashi sama ne a jirgi ya ga tsuntsu, saboda kai ga to tsuntsu yana tashi, me yake tayar da shi yana yawo cikin iska waye-waye, to shi ma bari ya gwada wannan. Sannan kuma ya ga shi yana ninkaya a ciki, ya ga kifi yana ninkaya a cikin ruwa, ya me yake ba shi dama yana keta cikin ruwa yana tafiya, duk ya ga waɗannan abubuwa ya kwaikwayi jirgi ya kera shi bisa sifa, bisa tsari irin na tsuntsu da kuma kifi, saboda ya dace da bukatar da yake da ita. Saboda haka duk wani wanda za ka yi kera wani abu, sai ka ga cewa akwai wani abin da shi ya ja hankalinsa ya gani, sannan ya yi wannan kira sabanin Ubangiji subhanahu wata'ala. Babu wanda ya riga shi halittar sama ko ƙasa ko ɗan adam ko bishiyoyi ko tsuntsaye ko wace halitta da za ka gani, babu wani wanda ya fara yin ta sannan Allah ya gani ya kwaikwaya, ko kuma ya ga ya ce to ai in dai har kaza ya faru kaza, to me zai hana kaza ya faru? Bara ya kwaikwaya. Shi yasa ake cewa Allah faturu samawat, shi ne mahaliccin sammai da ƙasa ba tare da ya kwaikwaya a gurin wani ba, wanda wannan shi ne yake nuna kamalar ƙudura. Kamalar ƙudura ya yi abin da ba gurin wani ya kwaikwaya ba, ya nuna cewa ƙudurarsa ta cika. Duk wanda zai yi abu ko ya abin nan ya baka mamaki, in dai har ya kasance a gurin wani ya kwaikwaya ko ya ɗauko wasu abubuwa na wani ya harhaɗa, sannan shi ya tashi nashi, to ya nuna ikon nasa bai cika ba, ƙudurarsa ba ta cika ba, tana da tawaya, tunda shi ma ya ɗan rabu da wani, ya ɗan rabu da ƙwarewar wani da gogewar wani, sannan shi ma ya tashi tashi gogewar. Ko da zai baka sha'awa, zai birge ka, to amma dai in ka kula cewa ya kula da aikin wani, to Ubangiji subhanahu wata'ala shi kadai ne cikin waɗanda suke kirkirar abu, wanda in yayi abinsa to babu wanda yake zai ce shi ya kwaikwaya, Allah ya kwaikwaye shi ne yayi. A ce wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawat, galibi as-samawat za mu ga ko al-Qur'ani babu samawat takan zo da sigar jami'i, al-ard kuma takan zo da siga ta sigal ifrat, za ka ga an ce sammai da ƙasa, bace sammai da ƙasai ba, ba ka ga al-aradin ba, inda abinda zai nuna maka cewa ƙasa ɗin ba ɗaya ba ce, ta ce abinnan ayar da take cikin ƙarshen suratul talaq, wa min al-ardi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna, wa min al-ardi mithlahunna, ya halicci sammai bakwai sannan kuma ya halicci ƙasa kwatankwacinsu. To wannan mithlahunna shi yake nuna cewa ƙasa bakwai ce. Akwai hadisai da suka zo da al-aradina sab', za ka ga sun faɗi ƙasa bakwai, to amma al-Qur'ani babu wannan. To wasu suka ce saboda ɗan adam da ƙasar da muke tafiya a kanta kawai yake amfana, baya amfana da wata ƙasar da ba wannan ba, saɓanin sammai ɗan adam ya amfana da su, da ke wahayi daga ce ke fitowa ya zo masa. Daga nan aka yi Isra'i da Mi'raji, aka tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kawo duk wani abin da ake kaddarawa daga sama ake kaddara shi, duk abin nan abubuwan da Allah yake kaddara duk daga sama yake kaddara shi. Sannan kuma ita ce jihatu uluwillahi subhanahu wata'ala, amintum man fis sama'i. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana ambatan sammai da jam'i, saboda dan adam ya fuskanci cewa yana amfana da sama.
amma ƙasa sai a fade ta da sigar ifradi suka ce saboda dan adam bai moruwa ta ƙasa ba in ba wannan da yake kanta ba saboda ka ita bai zo da sigar jam'i ba sannan wasu suka ce har ila yau ita sammai ayi sammai har guda bakwai wani abu ne da hankali dan adam zai iya fahimta amma ayi ƙasa kowace irin wannan har guda bakwai a ƙasa wataƙila dan adam hankali dan adam ba zai iya idrakin sa da wuri ba to bara a takaita abinda dan adam zai iya idraki da wuri a bar abinda dan adam ba zai iya riskarsa da wuri ba an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas bi sanadin jayyid maganar cewa ƙasai su ma guda bakwai ne kuma kowace ƙasa duk abinda yake wannan ƙasar su ma can suna da shi suna da Muhammad ka Muhammadi kuma Musa ka Musa kuma Isa ka Isa komai nasu komai kaga za a samu annabi Isa bakwai annabi Muhammadu bakwai anan amma wannan maganar ba ta da duk da cewa ta inganta zuwa Ibn Abbas amma la'allahu mimma talaqahu min ahli kitab li'annahu lam yarfa'ahu ila annabi sallallahu alaihi wasallam kuma hankali ba zai karbi ba a ce annabi Muhammadu irin sa guda bakwai ne a ce akwai wani duk wata ƙasa komai da ka gani irin wannan to akwai irin sa a can ce wajhatu wajhi lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifan ay mailan ila al-haq ina mai karkata zuwa ga gaskiya to zai karkace wa dukkan wata barna ya koma ya nufi gaskiya suna cewa hanifan kamar al-azhari ya fassara hanifan cewa ana nufin al-mustaqim wanda yake miƙe dodar wanda babu karkata a ciki amma dai galibin ahlul lugha suna fassara al-hanif da al-ma'il ila al-haq li'an al-hanaf da lugar larabci yana nufin al-mai to al-mail ne nan ila al-haq al-mail an al-batil ila al-haq mutun ya karkace wa ƙarya ya nufi gaskiya to shine ma'anar hanifan hanifan al-hal ne na damirin wajjahtu ay hala kauni hanifan ina mai karkata zuwa ga gaskiya in bar dukkan wani abu wanda yake barna annabi Ibrahim alayhi salam shi aka fara sifanta da wannan na Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al-mushrikin qanitan lillahi hanifan ay mailan an al-batil ila al-haq an ibadati ghayri Allah ila ibadati Allah ya karkace wa bautar duk wani abu ba Allah ba zuwa ga bautar Allah subhanahu wataala shi kadai shi yasa ake ce masa imamul hanifiyya shi addinin musulunci da yake kansa ki kiransa al-hanifiyatu samha al-hanifiyya shine abinda duk ya karkace wa barna ya tsaya totar akan gaskiya shine musulunci musulunci babu wani abin da yake na shirka ga Allah babu wani abu da yake na barna duk abin da yake cikin musulunci daidai ne shi yasa ake kira su al-hanifiyya akwai bambanci tsakanin al-hanafi da al-hanifi al-hanifi shine wanda yake kan addinin musulunci al-hanafi kuma nisba ce ila abi hanifa nisba ce zuwa ga abu hanifa ce al-hanafi ma'ana wanda yake bin mazhabar abu hanifa wannan kuma al-hanifi da ya bambancin su ita ce wannan ya din to ma zaka ji wasu suna cewa al-hanafiyatu samha kuskure ne ce al-hanafiyya ta kuma mazhaba kenan mazhabar abu hanifa wasu ko rashin tsaya wasu kula da yadda aka rubuta abin ce na cewa al-hanifiyatu samha wa ma ana min al-mushrikin kuma bana daga cikin masu shirka tunda yace wajhatu wajhi lillazi fatara as-samawat wana akwai isbatu at-tauhid lillahi subhanahu wa ta'ala tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala kadai yake bautawa bai dai bauta ma wani ba Allah ba sannan sai sake cewa wa ma ana min al-mushrikin ko bana cikin masu shirka dan ya karan tabbatar maka da cewa fa shi Allah kadai yake bautawa wato ya tsame kansa daga cikin waɗanda suke hada Allah da wani al-mushrik ya kunshi dukkan wani wanda yake bautar wani Allah sawa'un kana wathaniyan aw majusiyan aw yahudiyan aw nasraniyan kowane irin addini yabi wanda ya karkace wa musulunci ko maguzanci yabi ko babajuse ne ko gumaka yake bauta ko wuta yake bauta ko ba yahude ne ko ba nasare ne kai hatta al-murtad az-zindiq duk ya shiga cikin wa ba'ada ya shiga cikin al-mushrikin
ya shiga cikin almushrikin saboda anan mutane daga dukkan wani wanda zai riki wani abu ba Allah ba yana bauta masa ko yana fifita shi akan Allah subhanahu wataala sannan yace inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin inna salati lalle sallata wanda yace mawdu'in wannan addu'a sallar da nake yi wa nusuki annusuk yana zuwa bi ma'ana al-ibada al-ibada bauta wa Allah subhanahu wataala na kiran shi annusuk wa li kulli ummatin ja'alna man sakanhum nasiku kowace al'umma mun sa mata bautar da take bautar Allah da ita kaga man sakan ay ma yata'abbaduna bihi rabbahum kowace al'umma akwai abin da suke yi na bautar Allah saboda asalin kalmar annusuk an same ta daga annasika annasika kuma ana nufin adh-dhahabul fiddatul mudhaba al-musaffa atace abin anarka azurfa atace ta sace suke kira annasika daga ba ake amfani da kalmar ana nufin ibada ana nufin bautar Allah subhanahu wataala yanka shi ma ana kiran shi annasika nusuk ce yanka da mutun zai musamman yanka na layya ko yanka na hadaya shi ma ana shirin shi annasika domin yanka ne da kake domin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala saboda yanka ne na ibada shi yasa wasu suke fassara wa nusuki bi ma'ana wa dhabhi da yanka na to yanka wani bangare ne na ibada amma kalmar wani suki tana kunsar dukkan ibada sai ya zama anan kamar akwai abin nan at-takhsis ba'da at-ta'mim al-khas ba'da al-khusus ba'da al-umum bayan ka ce inna salati abin nan al-umum ba'da al-khusus bayan ka ce inna salati salla wani bangare ne na ibada sai kuma ka ce wani suki da dukkan ibada ta sallah ta saboda yanzu addu'ar da kake yi a cikin sallar kake sai sai ka fara da sallah kuma saboda kasancewar ita sallah ita ce mafi daukaka mafi girma ashraful ibadat babu ibada da ta kai sallah dukkan wata ibada da zaka kusanci Allah da ita to kasa da sallah take bayan sallah take sallah ita ce ololuwa domin daga tauhidi babu abin da ya kai ta shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya tsayar da sallah yadda take to zaka samu yana tsayar da sauraron abubuwan ibadarsa wanda kuma yake tozarta sallah to zaka samu yana tozarta man aqamaha aqama din wa man dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya nabi yace duk wanda ya tsayar da ita to zai tsayar da addini wanda kaga bai tsayar da sallah ba to ka binciki sauran abubuwan addininsa ba zaka samu yana kula da su ba saboda ita ce ummul ba in ta inganta sauran ma za su inganta shi yasa ita ce farkon abin da za a yi wa bawa hisabi a kansa ita ce farko duk cikin hukukun la ka cire tauhidi wanda daman shi in ba shi ba magana ma to ita ce za a fara bincike hukukul ibad abin da za a fara bincike shi ne addima kashe-kashe a cikin haƙƙin bayi farkon abin da za a fara yin hisabi a kansa shi ne kashe-kashe zubar da jini da aka yi to ba ka shigo kuma haƙƙin Allah farkon abin da za a fara bincike a kansa shi ne sallah ce to idan ta cika to sauran za a samu bawa ya hai amma in dai ta samu tangarda to za ka samu sauran mana da tangarda kuma ka kula a rayuwa duk wanda za ka ga yana kula da sallarsa yana kiyaye sallarsa da lokutanta da abin nan abin da ya shafi ikhlasi wannan tsakaninsa ne da Allah baka da iko a kansa to za ka samu sauran abubuwa ma za ka ga babu laifi amma yanzu za ka samu ana ta fama da shi to in ya zo yana sallah sai Allah musamman in zai bayyana karatun sallarsa nan sai abin nan kare ba zai ci ba bare ka tambaye shi sauran abubuwan da sallah take bukata ba zai sani ba shi yasa Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar sallah tana hana alfasha tana hana munkari ma'ana ga wanda yake tsayar da ita aqim as-salata tarafay an-nahari wa zulafa min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at an ce wani an ce annabi sallallahu alaihi wasallam wa da fa yana sata annabi ya ce yana sallah a ce ya ce sallah za ta hana shi indai zai rika halartar sallah yana yin ta to za ku ga ya daina za ta yi masa wannan tasirin daga ba ta yi tasirin ba to ka binciki ita kanta sallar tana da matsala ba za ta iya kokawa da zanubansa ba saboda ita kanta ba ta miƙe ba to shi yasa ake farawa da ita
nan ma aka fara da ita inna salati sannan sai aka kawo kuma wani suki wanda ya kunshi dukkan wata ibada da bawa zai yi ce wa mahyaya wa mamati da rayuwata da mutuwata da rayuwata da mutuwata to rayuwarsa gaba daya ya danka ta ga Allah subhanahu wataala wannan shi yake nuna maka a musulunci babu wani lokaci da bawa zai ce ba shi ba ruwansa da Allah ko ba ruwansa da addinin Allah rayuwarsa gaba daya yana yin ta ne ka cokam yadda Allah subhanahu wataala yake saboda me saboda shi musulmi abinda yasa Allah halicce shi dan ya zama mai bautar Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wannan ita ce gaya ta karshe don haka akwai bukatar ko menene naka yi kokari ka sa Allah a ciki koda abubuwa ne na mubahat a kasuwancinka aikinka na gwamnati siyasar ka ko menene sa Allah a ciki sai ya zama na wa mahyaya din ta samu amma ka ce kai akwai wani abu a rayuwarka da babu Allah a ciki in an kawo aya ka ce kaga ba wannan muke ba in an ka hadisi ka ce kaga ka daina ja mana ka tafi masallaci mu yanzu maganar kaza muke a aje addini gefe a aje kaza gefe ka san haka suke cewa ka bar addini gefe wannan maganar ba ta addini bace to wannan ya za a yi ka ce ya tabbatar da wa mahyaya yanzu wanda zai rika fadar haka kaga akwai rashin kunya ya ce wa Allah inna salati wa nusuki wa mahyaya yaushe zai ce wa mahyaya gashi abubuwa a da yau a rayuwarsa yana cewa ba Allah ko ba ruwan Allah akalla ce ba ruwan Allah a ciki shi yasa secular system ba dabi'a ce ba tsari ne na musulmi ba tsari ne da aka dauko shi na wasu wanda su a can ya dace da su turawa da suka yi watsi da addinin su su daidai suka yi saboda addinin nasu gurbatacce ne ba mai kyau bane haka ya malaman addinin suna amfani da addinin suna da bebe rayuwar suna da bebe rayuwar suna zalunta su sun saki addinin saboda haka suka yi watsi da addinin da haka sun yi watsi ne da wani abu wanda rabon ba mai kyau bane sabanin kai musulmi addinin ka bai taba zama matsala gare ka wajen ci gaban ka ba kusan ma lokacin da musulmi suke rike da addinin a lokacin suka fi zama wani abu a duniya ka duba tarihin kafuwar musulunci zaka ga yaushe lokacin da musulmi suka zama wani abu a duniya ana zuwa gurin su ana kwaikwayon addini ana kwaikwayon rayuwa ana koyon abubuwa na ci gaba a lokacin rike suke da addinin ko ma dai an samu wani abu na sakaci a wasu bangarori suna tutiya da addinin ba su sake shi ba suna sakin addinin shikira Allah ya watsi da su kamar yadda sayyidina Umar ya sha fada ke ga wasu sahabbai in an je yaki an da ya ce to kun ga da wannan ya daukaka mu in muka nemi daukaka a wani abu ba wannan addinin mu Allah zai kaskanta mu to gashi sai gashi abinda sayyidina Umar yake fada din nan yake gargadi akan sa ya faru to ba kuma sanda za a sake samu daukakar sai an kuma koma an kankame shi shi yasa su waɗanda ba sa son musulmi su ɗaukaka suke ƙoƙarin kullun su raba su da musulunci saboda sun tabbata cewa in za su dasu ringo musuluncin yadda yake to fa za su samu ɗaukakar da da suka rasa to amma kuma tunda ba a san su da wannan ɗaukakar bari a ci gaba da gurɓata musu addinin ana ta ƙoƙarin kawar da su daga kan addinin saboda haka rayuwar musulmi gaba ɗaya ana buƙatar ta kasance bisa tsari na musulunci shi yasa za ka ga abubuwan da muke karantawa za ka ga tun daga kwanciya bacci tashi daga bacci sa kaya fita waye komai zai kaga ya ba wani addini ne yake da wannan babu shi saboda ka shi addinin musulunci komai ya hada ka da ubangiji subhanahu wataala komai zaka yi ka kira Allah subhanahu wataala ka sa Allah subhanahu wataala a ciki wa mamati da mutuwata wato ina fatan ya zamana har zuwa mutuwata ina kan wannan addini ban kauce masa ba kamar yadda Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun kada ku kuskura ku mutu sai kuna musulmi mutum ba a hannunsa mutuwa take ba amma anan ana nufin sabati ana nufin ka tabbata ka kafe ka jajirce ka jure ka yi hakuri har ka ga ka sadu da Ubangiji subhanahu wataala kana musulmi in ka hadu da Allah subhanahu wataala kana musulmi to ba kai asarar komai ba amma in ka sadu da Ubangiji subhanahu wataala kana wani haka to duk asara ta tabbata gare ka
sauraka shi wa mamati anan ana nufin mutuwa ta ana nufin gayar mutuwa ta abinda zan yi har in mutu shine musulunci ce lillahi rabbil alamina ga na Allah ne ubangijin halittu al'alam shine kullu ma siwa Allah duk wani abu da ba Allah ba al'alam ne akwai maganganu daban-daban wajen fassara al'alam amma dai wannan shine tafi gamewa na nufin dukkan makhluqat kullu al-makhluqat duk wasu halittu ana suna shiga karkashin al'alam la sharika lahu ba shi da abokin tarayya wa bidhalika umirtu wannan ta'kid ne tunda wajjahtu wajhi yana nufin ikhlasi ga ubangiji subhanahu wataala to la sharika lahu chan wa ma wa ma ana min al-mushrikin shi ba yana nuna ko da shirka saboda la sharika lahu nan kara karfafa maganar ne da nuna maka cewa tauhidi ba zai yiwu ba sai an bar shirka ko ya take duk wani abu zai shigo cikin aikin mutun na shirka sawa'un shirka babba ko shirka karama to yana samar da tangarda cikin tauhidi ana buƙatar ya kasance mutun ya kauce wa dukkan abin da za a kira shi shirka ne duk abin da za a kira shi shirka sawa'un kaji an ce masa karama ko babba duk aka ce karama ana nufin ba za ta fitar da kai daga musulunci ba shine ma'anar kankantar amma ba ana nufin karamin laifi bane shirka kabira ce min akbaril kaba'ir akace manya manyan laifuffuka to amma saboda ba za ta kai ka ga fita daga musulunci ba ake kiranta ashirkul asghar amma ba yana nufin kankanta na cewa dan azabar da za'a yi mutum yar karama bace kuma azabar Allah babu karama wa bidhalika umirtu wa ana min almuslimina a wasu ruwayoyin ya zo a cikin musnad imam ahmad a cikin sunan jami'ut tirmidhi da sauran wasu wa ana awwalul muslimina kamar yanda yake cikin ayar wa ana awwalul muslimina ina daga ni ne na farkon musulmi akwai kuma wasu ruwaya kamar cikin sayyid muslim wa ana minal muslimin cikin musnad imam ahmad wani gurin ya zo wa ana awwalul muslimin ya zo ana minal muslimin amma imam an-nawawi yana cewa akthar mafi ya yawancin wanda suka ruwaito hadisin daga ubaydullah ibn abi rafi' sun ruwaito shi ne da wa ana awwalul muslimin ba min al-muslimin bane a cikin sunan abi daud cikin sunan abi daud ya kawo daga ya kawo daga abu salama to abu salama yake cewa wasu daga cikin malaman madina ba abu salama da daman tabi'in cewa wasu daga cikin malaman madina ya faɗi ibn al-munkadir da ibn abi farwa ishaq ibn abi farwa yake cewa yana ce masa in ya zo daidai gurin wannan ya ce wa ana minal muslimina maimakon ya ce wa ana awwalul muslimin ya ce wa ana minal muslimin da ta sa wasu daga cikin malamai suke ganin kamar canza shi daga wa ana awwalul muslimina ya koma minal muslimina daga wasu daga cikin masu ruwaya ne ba daga asalin ruwaya bace ba daga asalin hadisin bane suna ga asalin hadisin wa ana awwalul muslimin ne to amma wasu da suke ganin kamar aka ce ana awwalul muslimina kamar kai yanzu da miliyoyin musulmi sun riga ka zo ka ce wa Allah kai ne farko kai kamar ba gaskiya kake faɗa ba kuma kai ma ka sani to shi yasa sai suke ga to maimakon haka a ce wa ana minal muslimina ina cikin musulmi maimakon ya ce wa ana awwalul muslimina to amma wannan ba awwaliya anan ana nufin mubadara al-musara'a ina daga cikin masu gaggawa su zan musulmi to in kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin kace in har Allah mai rahama yana da da to ni ne farkon masu bautarsa wato kace in har ni ma yana da da to ni cikin bayin ni ne na farko wato ana nufin ni ba zai taba yi wa in zama da ba sai dai in zama bawa ni a bayin ma ni ne na farkon su ba yana nufin cewa babu wani bawa da aka taba yi ba sai shi to shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana awwalul muslimin ba yana nufin shi ne farkon musulmi ba gabanin sa annabawan da suka gabata duk musulmi ne mabiyan su duk musulmi ne fala tamutunna illa wa antum la wa antum muslimin annabi ibrahim huwa sammakum almuslimina min qabl sauraka kalmar musulmi tana nufin duk wani wanda ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala ya yarda zai bi umarnin sa shine musulmi don haka duk annabawa
akan musulunci suka rayu da su da mabiyansu. Don haka ko shi yace wa ana awwalul muslimin ba yana nufin shine na farko ba, kamar fadar annabi Musa ne alaihi salam ce inni safaita yake cewa falamma tajalla lil jabal فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى سائقا قال فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين كذا أنا النبي موسى بعيا نفي شين فلكم مؤمنين بقى جبان سبا أكو أنا بعنا سكوتشي بقى أنا بعنا سكوتشي جبان سديوا فما قاش يأتي أنا أول المؤمنين nine farkon mu'minai yana nufin nine farko da zai gaggawa yana nufin gaggawa zuwa ga yin imani ga Allah subhanahu wataala saboda haka koda mutun zai fada awwalu anan ba yana nufin shine farko ba wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin allahumma antal malik la ilaha illa ant yace ya Allah kai ne sarkin da babu abun bauta da gaskiya sai kai al malik shine mai cikakkiyar sarauta domin shine mai halitta kuma shine mai gudanar da halittarsa mulkin sa cikakke ne babu wata tawaya a cikin mulkin sa ta kowane hali duk wani mulkin da ba mulkin Allah ba to akwai tawaya a cikin sa sai mulkin Allah kadai shine yake babu tawaya a cikin sa la ilaha illa anta babu abun bautawa da gaskiya sai kai zamu ga tun daga farkon addu'ar har zuwa nan tabbatar da tauhidi ne ga Allah subhanahu wataala wanda zai nuna maka cewa tauhidin nan fa shine jagoran komai komai kake so a duniya idan dai babu tsantsanta bautarka ga Allah subhanahu wataala kana da matsala kuma duk wani abu da zaka kusanci Allah da shi to bayan tauhidi yake sannan in ka samu tauhidi to ka samu babban abin da zaka yi tsani da shi zuwa ga Allah shi yasa anan bawa yayin da ya tsaya gaba ga Allah subhanahu wataala yake bayyana wa Allah yake ƙara jaddadawa yana ƙarfafa batun tauhidinsa yana tabbatarwa da Allah subhanahu wataala fa shi ba yarda da wani abun bauta ba sai Allah kuma ba zai bauta wa kowa ba sai Allah kuma Allah shi kadai ne abun bauta babu wani abun bauta tare da shi ba ya da abokin tarayya wannan yana nuna maka girman sha'anin tauhidi shi yasa zaka komai na ibada tauhidin na shi ake ta ƙara jaddadawa sama da komai to kaga anan dukkanin bayanin halin da bawaye nashi na kansa ya fadi halin da yake ciki da matsayinsa sannan kuma da matsayi da kirari da yawa Allah dukkanin wannan suna da alaka da tauhidi da kadaita Allah subhanahu wataala sannan yace anta rabbi kai ne ubangijina bayan ya tabbatar da uluhiyya sai kuma ya tabbatar da rububiyyar ubangiji subhanahu wataala rububiyya tana nufin ubangiji subhanahu wataala shine ya halicce shi ba wani ba shine yake ni'imta shi da dangogin ni'ima ya bashi rayuwa ya bashi abinda zai ci ya sha da bukatunsa na rayuwarsa duka Allah ne yake bashi wannan ita ce ma'anar rububiyya duk wani aiki da yake gani a ran duniya aikin Allah ne shine yake bayarwa shine yake hana shi yake dagawa shi yake saukewa shi yake bada arziki shi yake kawo talauci shi yake bada zaman lafiya shi yake kawo ko menene da zaka gani a rayuwa saboda haka wannan ita ce shine muqtadar rububiyya tauhidullahi bi af'alihi ka kadaita Allah da ayyukansa zama da baka jingira wani aiki ga Allah subhanahu wataala ba kuma tabbatar da rububiyyar nan shi yasa ka ji cewa to in haka ne babu wanda zaka bauta wa sai shi shike zalikumullahu rabbukum khaliqu kulli shay'in fa'budu ce wannan shine ubangijinku rabbunku shine ya halicce ku shi yayi ku shi ya ba ku duk abin da kuke kaho da shi shi ya halicci komai don haka ku bauta masa saboda rububiyya ga duk wanda ya fahimce ta to ba zai bauta ma wani kuma ba Allah ba wanda kaga yana bautar wani ba Allah ba to ya samu tangarda wajen fahimtar rububiyyarsa ko kuma bai yi aiki da abin da ya fahimta na rububiyyar Allah ba in ya fahimci cewa Allah shi kadai ne ubangiji shine ya isa kowa karkashin mulkinsa yake to fa ba zai yarda ya sallama ma wani aikin ubangiji ko ya sallama ma wani haƙƙin ubangiji ba to shi yasa anan ya ƙara kawo rububiyya saboda cewa ana abduka ni bawanka ne da shine tazallul wa tadarru ila Allah subhanahu wataala da ana buƙatar bawa kullun ya rika jin wannan tare da shi ya rika jin shi mai buƙatuwa ne zuwa ga ubangiji shi kasa yake da shi bawan sa ne shi wanda shine mafi girman matsayi da bawa zai taka
ya rika jin shi bawan Allah ne sa koyaushe muke jaddadawa cewa mafi girman matsayi da zaka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kace Abdullah Abdullah wa rasuluhu so ka kai shi wani matsayi da ba kowa ne yake matsayi wannan matsayi na ubudi al-abdu bima ana al-abid walaysa bima ana al-mu'abbad kowa da ka gani bawan Allah ne amma ba lalle ya zama da ma'anar abidul lillahi ba ba lalle ya zama da ma'anar mai mika wuya ga bautawa Allah da san sa da yaddarsa ba sai dai watakila kasancewar sa mutum dole ne ya bi dokokin ubangiji da ya sa masa na halitta ubangiji ya sa maka dokoki wanda akan su zai ka za ka rayu baka isa ka rayu ba sai da su ka shaki iska ka yi tafiya a doran ƙasa ka ci abinci ka yi bacci ka ji fitsari ka je ka yi ba haya ka je ka yi wannan duk dokoki ne ubangiji ya kafa maka na ka rayu wannan ka yadda ka ki ka so dole ka bi su babu wanda ya isa ya ce shi waɗannan dokoki tunda ya kula ana cewa Allah ne ya yi mutum a haka shi zai je duk a toshe masa su ya je a toshe masa ba saboda waɗannan sunan ne na ubangiji waɗanda suke nuna cewa bawa bawa ne to wannan ba shine samun matsayi a gurin Allah samun matsayi a gurin Allah ka zama mai biyuwa Allah bauta da sabin kanka to shine ba'anar abdu da ake magana anan ba abdu bi ma'anahu al'am ba daga mammiyar ma'anarsa da take nuna kowa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahman abda ba wannan ake nufi ba wannan kowa da kowa ya tarayya anan har iblis yana cikin wannan abdan din to wannan dan ka samu wannan ba shine kai abin birga ba daman haka kake ka zama abdullah bi ma'ana mai bautar Allah da zabin kanka da radin kanka to shine anan mai sallah ya ce wa ana abduka ni bawanka ne ga da na miƙa wuya gare ka na kaskantar da kaina gare ka zalamtu nafsi na zalunci kaina na cuci kaina na zalunci kaina wannan kamar yadda muka yi a baya yana daga cikin asbab na Allah subhanahu wa ta'ala ya karba addu'ar bawa bawa ya itirafi gaban ubangijinsa cewa ya zalunci kansa kunga sai da ya kawo itirafi na zaluncin kansa wa ataraftu bi dhanbi na yadda da laifina na yadda mi da laifi ne sannan ya nemi gafara wanda ladabi ne gaban ubangiji subhanahu wa ta'ala ba ka zo kana neman ya gafarta maka ba amma baka yadda kai laifin ba to me kake so ya yafe maka zaka ga irin wannan mace ce da mijinta ayi gumurzu ta yi masa laifi amma ta ki yadda sai kuma daga bata ce ka yafe mu ki yadda da laifin ki tukuna sai mu yi magana yafewa amma sai ka yafe mun wato tunda dai ka ce nayi laifi to shikenan yafe amma ni fa ban yi ba farko al-i'tirafu bil-dhanb gaskiya abin da nayi ba daidai bane na yadda nayi laifi sannan sai maganar ka yafe mu wannan shi zai nuna nan gaba ba za ta irin sa ba amma an bata yadda laifi bane to magana ma'ana za ta kuma yi tunda ba laifi bane me zai hana ta kuma bai tashi dan ba laifi ta yi maka ba to shi yasa zamu ga Annabi Adam da Hawwa lokacin da suka ci abin da Allah ya hada su ci sai da suka fara gabatar da qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin sai da suka fara rabbana zalamna anfusana ya Allah mun zalunci kanmu sannan suka ce in baka gafarta mana ba da suka nemi gafara annabi Musa ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la fara gabatar da ya zalunci kansa sannan kuma ma'ana ya yadda abinda yayi ba daidai bane kuma zulmun nafs wani abu ne da dukkan mu muna cikin sa ba wani bawa da baya zalunta kansa ba wani bawa da baya zalunta kansa ka ji cewa ma ga wani abu da zaka yi ka samu lada ka ki ka cuci kanka ko da abun ba wajibi bane ce abu ne mustahabbi in ka yi shi zaka ƙara ɗaukaka matsayin ka a gurin Allah amma kuma sai ka ki anan ka zalunci kanka saboda in aka ce zulmun nafs ba lalle yana nufin cewa ka sabawa Allah wanda wani aikin kabira ba ko da barin mustahabbat shi ma yana cikin zulmun nafs shi yasa lokacin da sakar ya nemi annabi ya koya masa sallar da addu'a da zai rika yi a sallarsa ai kaga abin da ya koya masa yace qur rabbi inni zalamtu nafsi allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran hadda zulman kaseeran kuma haka ne zulman kaseeran saboda ka dan adam
baya rabuwa da zaluntar kansa ko dai ta hanyar aikata laifuka manya ko ta hanyar barin abinda Allah ya wajabta masa ko ta hanyar barin ma mustahabbi da aka ce yayi wanda da yayi da ya dauka matsayin sa amma sai ya ki sai ya zalunci kansa ya kake ce mun tammal wa yayi ya ilahi to ni da na so mu kare duka babin kare ma a haba ai tunda aka ce baka lokaci yayi to ai yayi din banza ta zai kare da wurin haka amma ya shammace da susu kuma kun duba susu ya ilahi to shikenan mu tsaya anan insha Allah karatu na gaba sai mu ci gaba abinda muka faɗa ne dai Allah ya ba mu lada abinda muka yafe abinda muka laifi abinda muka kuskure Allah ya yafe mana sallallahu alaihi wasallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wasabi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh